Kai samun guri ba ƙarya bane ba kenan an gama da agumari kenan gidan solo an dawo kan murja to bari ki ji in gaya miki wanda nake yi da shi din ya fito i magana tashi na kenan daga bacci na ji wata karamar yan yanyawa ta fito tana yin shirme a kaina kuma shi din ai na san saurayin ki ne shi yasa kika fito kina yin magana akan sa kuma bari ki ji in gaya miki in kine wa Allah ki ce i fito ya aure ki kiga idan zai aure ki da kike wannan magana ba kina bashi kuɗi ba ki da hankali ba ki san inda yake miki ciwo ba bari ki ji in gaya miki duk macen kwarai macen kirki da namijin kwarai in soyayya ake yi dan Allah sai dai namiji yayi mata barantana ke ba sana'a ce da ke ba abin da kike yi in banda zazu yawon hotel anan kike samun kuɗi har kike dauka kike bashi har yake jin daɗi yake rayuwa da ke to a yau idan kika daina bashi wallahi tallahi kallo ma baki ishe shi ba kallon banza baki ishe shi ba barantana da kirki kuma ba ke ba duk sauran mata ma da suke ba namiji kuɗi wallahi har in dai baki da sana'a namiji ya tabbatar cewa baki da sana'a idan zai aure ki wa ba iya dalle ni wallahi ba zai aure ki ba yau inda a ce kina da sana'a ne shi matsiyaci ne ba shi da ko sisi za ku iya taimakekekiyar juna amma namiji ya san ba sana'a ce da ke ba kina ɗaukar kuɗi kina bashi yana kashewa yana ta miki ƙananan murya yana cewa yana san in kine wa Allah ki ce ya fito ya aure ki ki gani ki ga yanda ake wasan rono har za ki fito ki mun magana ki fito ki magana akan sa to ki bari shi din da ake yi da shi ya fito yayi magana kin gane ba ke yar kora ba yar aiki har za ki fito kine wa mutane magana da na ce na tafi hutun TikTok na kwana biyu amma wannan yar wahalar dole zan fito in yi magana akan ki billahi lazi ki kiyaye ni ce ina da sirrin ki koman ki ina da shi na rantse da Allah ki fita ke ce fakin ga a gidanku aljihun zauren gidanku farko da kika fara iskancin ki a aljihun zauren gidanku anan maza suke zuwa suna neman ki naira 100 250 naira 70 haka kike raba kanki da kika gaji kika fito kika zagaye garin nan ma kika gaji kowa ya san ki sai kika a Lagos kika zauna a Tafa kika yi Agege kika Obajana daga nan sai Agumaru daga Agumaru shine dai aka samu aka tattara kuɗin abin da aka hada kika iyo nan shine har kike da bakin da zaki magana a kaina to ashir ɗinku murja gaba take da ku billahi allazi la ilaha illa huwa maza bisa kanku ba duki in gaya muku da ke da shi din kar nake kallon ku shi can wanda aka tozarta din aka kai shi gidan birsin din shi bawa ne shi ba za a yi magana akan sa ba ku kun yi rashin adalci ku yanzu dan ta same ku ba za a yi magana akan ku who are you are very stupid and illiterate an fito an yi magana ki hada malaman jikin ki guri guda ba ni ba sa'ariyin ki bace ba ke idan ana neman gillikila ki a jawiya yar tasha tasino garage ignorance ma irin ki aka samu ai an tashi har zaki fito ki wa mutane magana da tsamun bakin ki a nan gurin to maza ki hada jikin ki yanzu ina hutu ne shi yasa kuka ga na dan yi bulbul ne bani hawa online amma idan kika ce zaki da ni back to online ba wuya zai mun ba siyan data ta 300 ta isa muku tattas da ke da shi billahi lazi idan kuna cin kasa kuki ayi ta shuri bigi sai bigi babban gora sai magogin karfe